are very stupid. I will put the problem. Dana. You are a Yahoo boy. Ga kan kana yana ci da wuta ka sa mai wuta ka kona shi ulmus to yanzu ka gane mai to me ya faru eh miliyan daya mu za ka ba cin hanci you are under arrest for giving me bribery and corruption you are under arrest miliyan biyu lo ana sai ya so kake abule kai na fashe tau ni ka ga very stupid ita fa office miliyan biyu ban za miliyan biyu wafi miliyan biyar ban bagu eh kai kai muje office ah five me muje office kana ji da kaka go up to office I will collect your account number muje office in baka account number dina